Mayan rarara ne. Sai ja gaba. Ja gaba shi ne gaba. Mu da Allah mu ne gaba. Ja gaba shi ne gaba. Bola Ahmad Tunum. Ja gaba shi ne gaba. Ja gaban, ja gaban. Ja gaba shi ne gaba. Ashwaju. Ja gaba shi ne gaba. Aga sabuwar waka da rarai na take tana ina nan jagaba shine gaba jagaba shine gaba wai waye wannan jagabai kai Asuwaju Bola Ahmad Tinubu takarar shugaban kasa ke nema kai Kai. rara amana ne ka Allah hada ka da rarara ka amin sun mu amin kai ni ma dai hada ni kai ma kana so ga ina rara son kaffura wannan amma dole ma ne insha Allah ki rara kai rara kawai ni babban guri na zan haɗe da rara ga ni ga rara kawai in yi bidiyo da rara in ce yau na ga rara kai ni ma dai ina bayan ka zan yi ba ina wallahi bayan ka ni ma kaɗan nan idan na zan na fara jin waƙoƙin rara ka an ni ko dole ni ma ka kai tura ma rara shi ya kai ni na ran taɓa mu mutane ƙura'una wallahi rara ya kai ni ran taɓa masu ƙura'a ka gani nan wararan barka zuwa ta Shine amsa. Sha'aban sharaɗa. Sunansa. Sha'aban sharaɗa. Malam. na samu natsuwa ha ba rara Lamoyin Allah. Tafi dan Allah. Ga ta nan makabin Allah. Kashin bawan Allah. Ina ga rarara. Hafi. Malaman mu suna hafi.